Wannan gayin yana sayan coins ɗin zan nuna muku yadda ake samun sa for free a cikin wannan bidiyon akan farashi na 6,000. Ba shi kaɗai ba ma dukkan wanda suke sayan shi suna sayan guda ɗaya akan farashi na 6,000, wanda a cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku samu wannan coins ɗin for free. Masu biyan mu a wannan channel ta HIKIMA FASAHA TV, assalamu alaikum, barka sa kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo, wanda a cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ka samu make coin, wanda coins ne a yanzu haka da idan kana da shi za ka iya sayar da shi akan farashi na 6,000, kuma abin burgewar shi ne kana tarawa za ka iya withdrawal ɗin shi instantly. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step. Kamin haka idan baka yi min subscribing ba a wannan channel ta HIKIMA FASAHA TV, da Allah kai ka saka dana min alamar subscribing, kai like na wannan bidiyon, kai share zuwa ga yan uwa da abokan arziki, wannan zai kara mana ƙwarin gwiwa wani ganin cewa mun zakulo muku abubuwa masu sauki masu kuma amfani. So daga farko ka danna link da ke description na wannan bidiyon, wanda kai zai kawo ka zuwa wannan page ta yadda zaka zo ka ciki kamar haka. Zaka saka email address, sai ka danna akan get code, za su turo maka code a ƙasa, sai ka saka wannan code din. So kafin su turo mana code din za mu izo a wajen setting na password, sai ka taba set password. So bayan ka taba set password za su iya turo maka wannan wanda captcha ne, so za ka yi dragging din shi, za ka ja shi zuwa nan kamar haka, sai ka saita shi zuwa daidai nan. Daga nan zai nuna maka ya wuce successfully, so kai tsaye sai ka yi setting na password din da kake so. Bayan ka kammala setting na password sun turo maka code, sai ka yi copy su daga email naka, kai pasting a nan. Kana kammala pasting a ƙasa sai ka yi agree na term and condition, sai ka tike wannan wurin. Daga nan ka danna akan register button, wanda kai tsaye kawo ka zuwa wannan page na ka registration successfully. Za su ce maka kai installing na ainihin application din shi domin airdrop, so sai ka danna akan wannan install din, ko kuma za ka yi amfani da ƙasa domin ziyartar website kai tsaye. So ni zan yi downloading na application. Kana tabawa zai kawo ka nan, sai ka zaɓi Google Play idan da Android kake amfani, idan da iOS ne ka zaɓi App Store. So kai tsaye zai kawo ka a nan, abin da za ka yi shine sai ka installing na wannan application din ba ta da ɓata lokaci ba. Bayan ka kammala installing, kawai ka danna akan open, wanda zai buɗe maka kai tsaye kamar haka. Ba ta da ɓata lokaci ba zai kawo ka zuwa wannan page wanda za ka ɗan jira shi ya kammala loading. So kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan page wanda kai tsaye zai wuce da kai kamar haka. So abin da za ka yi shine za ka zo ka saka email address wanda ka yi amfani da shi a wajen register din nan. Kana kammala saka email address kamar haka, sai ka taba akan next. Kana tabawa akan next zai buɗe maka wurin saka password kamar haka, so sai ka saka password. So kana saka password ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka taba akan login, wanda kai tsaye zaka ga yayi login da kai successfully a cikin ainihin wannan application. So abu na farko zai fara kawo maka shine wannan captcha din da kai solving, irin wanda kai solving dazu. So sai ka ƙara dragging din shi, ka saita shi daidai wannan wurin. Bayan ka saita shi zaka ga ya successfully ya dawo da kai anan, ya wuce da kai a cikin ainihin application din. So zaka ga option guda biyu. Na farko ka buɗe mai wallet idan baka da shi, so mun bamu da shi, don haka zamu zaɓi wannan. So idan kana da shi kuma zaka zaɓa a ƙasa ta inda zaka yi inputting ɗin shi. So mu bamu da shi, don haka zamu zaɓi wannan na sama ɗin, zamu yi creating ɗin shi saboda yanzu sabon register muke yi. So kai tsaye sai mu zo mu taɓa shi a nan sama ɗin. Kana taɓa shi ba tare da ɓata lokaci ba, zai buɗe maka wannan page, zai nuna maka cewa ka ainihin saka passcode, kai setting na passcode kamar haka. So zaka danna shi, sai kai setting na passcode ɗinka, zai ci ka maimaita, ka ƙara maimaitawa, sai ka danna akan complete. So zai kawo ka a nan inda za ka yi back off na ainihin numeric phrase now, sai ka danna akan wannan back off numeric phrase now. Zai kawo ka a nan, zai nuna maka cewa so ka tabbatar ka yi adana waɗannan phrase ɗin da zai baka, domin idan kai asarar su kamar kai asarar wallet ɗinka ne da abin da ke cikin shi gaba ɗaya. Duk wanda ya saba buɗe crypto wallet ya san menene phrase, da haka za ka yi kwafin su ka adana su wuri mai muhimmanci, ta paper ko a email ɗinka ko inda ya kamata dai. So za ka zo kai tsaye kai cikin na wannan I have understand ɗin nan, gashi nan dai komai suka rubuta, sannan sai ka danna aka I understand. So daga nan zai kawo ka a nan, sai ka sake dannawa akan I understand, zai kawo maka numeric phrase key naka. So abin da zaka yi shine sai ka yi kwafin su, sai ka je ka adana a wani wuri. Bayan ka yi kwafin su gaba ɗaya ka adana su, sai ka dawo ka danna akan wannan button na I have back of numeric phrase. So sai ka yi ticking ɗin shi, sai ka danna akan back of complete. So za su kawo ka nan, za su
caccanza maka. Ni za ku ga sun bani option sun ce in zaɓi number kaza da number kaza, kai ma za su yi caccanza maka. So sai ka je ka duba cikin wanda kai kwafi wanne ne number kaza wanne ne number kaza, sai ka zaɓe su. So kana zaɓa sai ka yi confirming, kana yin confirming shikenan boom ka buɗe ainihin wallet ɗinka. So abin da za ka yi shine kai tsaye za su ce maka ka yi ainihin setting, ka sa ma wallet naka suna. So za ka iya sa mishi duk sunan da kake so. Misali zan zo in sa mishi wannan kamar HIKIMA wallet ko something dai kamar haka. Misali daga nan sai ka danna akan wannan button zai wuce da kai nan ka danna akan I understand. So kai tsaye kana danna zai kawo ka anan sai ka danna akan claim now. So idan ka duba za su kawo ka anan ta inda za ka yi wannan claiming din, wanda ana buƙatar kai completion da KYC. Dan haka kana danna za su ce ka verify MEID, ma'ana kai verifying na ID ka. So wannan dole ne, ba za ka iya komai a cikin app ɗin ba sai ka yi ainihin wannan completion na KYC. Da haka za ka zo ka saka last name naka daga farko, daga nan sai first name, daga nan ka zaɓi kai mace ne ko namiji ko mata maza. So daga nan sai ka zo ka saka ainihin ka zaɓi ID type, national ID card ne ko driver license ko international passport. So daga nan sai ka saka ID number ɗinka. Idan national ID card kai amfani za ka saka nin number nan. So sai ka danna a nan sai ka yi capturing na gaban ainihin wannan ID card ɗin naka. Misali nan da aka ce front ɗin, so za su nemi ka ba su damar su yi amfani da camera, sai ka ba su damar amfani da camera. So kai tsaye bayan ka ba su damar amfani da camera za su ka ɗauki hoto na gaban ID card naka. Bayan ka ɗauki hoto na gaban ID card, kai tsaye sai ka sake komawa a ƙasa sai ka ɗauki bayan ID card. Shikenan sai ka yi submitting na ainihin wannan KYC naka. So za su iya cewa ka yi solving na captcha kamar haka irin yadda suka nawa a baya. So sai ka ja ta ka saita ta zuwa ga wannan wurin da suke son ka saita ta. Daga nan za ka ga ya wuce successfully. Kai tsaye sai ka zo ka yi ainihin submitting na wannan KYC ɗin. Za su ce maka ga KYC ka nan ya yi submitting successfully, ka jira a yi reviewing. So sai ka dan bashi zuwa 24 hours haka ka jira. Bayan haka za su ce suna buƙatar su yi maka verification, face verification. So za su yi ainihin ɗauke fuskanka. Don haka za ka danna akan wannan start verification ɗin, ka tabbatar baka da hula ko gilas ko kuma wani wuri wanda yake mai duhu ko wani abin da zai kare fuskar ka ta bayyana. So daga nan sai ka danna akan wannan start verification, wanda kai tsaye zai ɗauke ka zuwa page za ka yi verification. So sai ka zo ka saka fuskanka a cikin wannan frame ɗin. Za su iya ce maka ka kusanto ko ka yi nisa ko ka yi murmushi ko ka yi wannan. So su dai suka san abin da za su ce maka, za ka ga suna rubutawa a ƙasa. So bayan cycle ɗin nan ya kammala, ba shi da wata wahala, kai tsaye ka kammala verification. So zai kawo ka a nan sai ka zo ka danna akan complete, wanda ka kammala ainihin wannan KYC kenan. So zai iya kawo ka zuwa nan ta inda za su ce ka yi setting na passkey, wanda passkey ana amfani da shi ne ta hanyar buɗewa a cikin wayanka ba tare da ka saka password ba. Misali wasu code haka ko thumbprint na wayarka, so za ka iya shiga ka yi setting idan kana da buƙata, amma wannan ba dole ba ne. So idan muka koma a home page za ku ga cewa balance 00 ba komai a ciki. So har yanzu ba abin da za ka yi, dole sai ka kammala wannan ainihin KYC ɗin. Don haka za ka jira su yi approving na KYC ka. Za ka ga ko daily check in ba za ka iya yi ba sai an kammala wannan KYC ɗin. So sai ka jira su kammala. So bayan 24 hours na dawo. Idan kuka duba gashi wannan ga KYC na nan sun ce an yi approving, gashi nan suna min congratulations. So abin da za ka yi shine sai ka rufe wannan. Bayan ka rufe wannan, kai tsaye za su kawo ka page za ka yi copy na invitation link, sai ka danna akan wannan button na invite. So kana danna akan invite, idan ka duba su ce za su baka 0.1 meg a duk mutum ɗaya idan kai invite, wanda meaning idan kai invite na mutum 10 suka kammala KYC kana da meg guda ɗaya wanda farashin su shine 6,000. Imagine ka gayyaci mutum 20 ko 30, kaga za ka iya samun abin da kai 20,000 a cikin wannan application ɗin. So abin da za ka yi shine bayan ka danna sai ka yi copy na invitation link naka, ko kuma ka zo nan za ka ga sun maka poster wanda za ka iya saving akan ainihin device naka, ka tura ma mutum ya yi scanning na QR code. Bayan ka yi back zai iya kawo ka zuwa nan, so sai ka danna akan I understand
bai shafe ka ba, kawai ka danna ka wuce wurin, ba abin da ya shafe ka bane. So daga nan zai kawo ka nan duka invite ne duka dai sai kai closing din shi, zai kawo ka nan duka wannan ba dole bane, dan haka shi ma zaka iya skipping din shi. So bayan ka kammala duka wannan zaka ga ya kawo ka zuwa ainihin dashboard ko in ce home page. In ka duba za ka ga cewa ga ainihin wannan 1 meg din sun baka, kuma idan ka duba ga staking option nan, so kai tsaye suna saka maka shi a cikin staking. A nan kuma in ka duba za ka ga check in ne, so sai ka danna akan wannan daily check in, zai kawo ka zuwa nan, sai ka danna akan wannan claim, kana dannawa zai kawo ka nan. Idan ka duba za ka ga akwai wani rubutu a can sama, so wannan rubutun da suka rubuta a can sama, a nan ƙasa za ka ga sun saka rabin shi, in ma su saka na farko ko na ƙarshe, su ce ka ciki saura, kana ciki saura za su baka dama ka yi claiming. So ni idan ka duba ga wanda suka bani nan, gashi nan na ciki, so ban san me yasa ba, amma dai ba su bani dama in yi claiming ba. So idan sun baka dama ka yi claiming, sai ka yi ainihin claiming na daily check-in, wanda a kullum kana claiming abin da suke baka yana karuwa har zuwa kwanaki 30, wanda bayan kwanaki 30 idan baka tsallake ranaku ba da suka kai rana 7, za su ci gaba da baka 0.003 na wannan meg din. Yanda ake withdrawal shine za ka koma ainihin home page na website din, a can sama za ka ga icon wanda aka rubuta send, so kana dannawa akan send, kai tsaye zai ɗauke ka ta inda za ka yi sending, wanda za ka zo ka yi pasting na make wallet address na wanda za ka tura ma. So daga nan sai ka saka amount, bayan ka saka amount za ka ga gas fee ɗin da za su ja, bayan sun ja wannan gas fee ɗin kana turawa shikenan kai tsaye za ka ga je successfully. So yanda ake withdrawal is very simple, kamar dai irin kowane wallet kenan. Bayan haka in ka duba wasu abin da ya shafi staking, wanda za ku ga akwai flexible wanda za su baka 12% annual shekara kenan, wanda akwai fixed term wanda za su baka 25%. Bambancin su shine a flexible term za ka iya withdrawal na coins ɗinka da kuma reward ɗin da ka samu a kowane lokaci, shi kuma fixed term dole sai lokacin da ka zaɓa ya cika sa'annan za ka yi withdrawal na coins naka, sai dai za ka yi withdrawal na reward ɗin da suke baka. So misali idan muka danna akan wannan hoton na make, kai tsaye za ku ga ya wuce da mu feji kamar haka, ta yanda za ku ga reward ɗin da suke bamu nan a ƙasa. Da za mu danna a nan kuma kai tsaye za ku ga ya ɗauke mu ya kama wannan pejin, wanda za ku ga wurin claiming na abin da suke bamu na reward ɗin. So za ka yi dannawa akan claim, sai kai claiming na reward ɗinka. So mu idan ka duba bai kai abin da za mu yi withdrawal ba, saboda haka babu gas fee da za su ja, saboda kowane withdrawal akwai ɗan abin da suke ja na matsayin gas fee. So don haka bamu da shi, za mu ƙara jira. Babbar hanya dai shine kai inviting na mutane zuwa wannan, ita ce hanya mafi sauri da za ka samu kuma kai withdrawal a cikin sauƙi. So ƴan uwa, kai tsaye da ake amfani da wannan ainihin airdrop ɗin kenan. Kada ku manta da yin subscribe a channel ɗinmu idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma ku yi liking, ku yi sharing zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.